Ahmadu Ahmadu ka tausaya ya nafsi zakiya Ahmadu ajmal sarki ya rabbul ibadi da dan haske ka buɗan idanuna a cire abin da yake kaina a bari ni da manzona ya Allah ka kore kuwa gabana in je ga maulana dan Allah ina roƙonka ilahu ka tsayan na je sarki ya namsi zakiya Ahmadu ya Allah ka taimaki wannan bawan ba zan iya duba daman kai kake mun Allah ni ba zan je ga kowa ba ya zulman dan girman manzan Allah ka taimakan ni ma in ai ka bar ni za su kashe na Allah ina cikin hali ya nause zakiya annabi Muhammadu Allah kai salati ba adadi wa mai gidan bayi huwa basharu laisa kal bashari sai da kai uban matsayi ya aini laqiqata aini zati sayyidil wara fardi mali suwa kana baka rayuwa ta rasulullah ya nabi Allah sa da alaye da sahabbai da duk waliyai ma a saka da adil bai ta Allah gidansu ma'asuma Allah har da cakki jani da jilani dan isar umma har da alhajin Allah ga wasu zamani uban kowa ya nause zakiya annabi Muhammadu ya babanmu na san an haife ni kai ne karaya ni in ji wani ba kai ba baba a kai ne ka saita ni shehu banda kowa bani da komai a duniyar nan ni shehu isa ni kai kaɗayan banda wannan bayan kai wallahi shehu ina son ka baba na tuwa ya faɗi ma salama alaiki zakin ki umma ya dawo faɗi ma a taimaki ruhi na kai ya dinga yin yawo na kasa yin yabon kowa ba ku ba umakar da in dawo faɗi ma ku bar ni da san ku kawai ya ishe ni mamata ya umma ya umma ku tsayan dan Allah zara uku ji tausaina in kuka bar ni bani da gata za su ture ni mamana dan Allah ki tallafa aiki na umma kar da in zauna a hidimar kuɗin ƙara rayuwa ta a yabatullah dan Allah umma Ahmadu kai ka zo farko kai ƙarshe a tun a can azali Ahmadu banda kai Allah da kowa yana cikin hali Ahmadu kai ka shi kaunu gaba ɗaya ka zama alƙali ta ake ka bar su kana cewa ummati rasulallah annabi Muhammadu kai ta al'ummar ka kake Allah sarki rasulallah shugaba mun shaida kai na ne ya habiballah shugaba mun yi butulci in muka barka abdullah wanda ya taba ka rasulallah sai dai ba mu numfashi wallahi annabi Muhammadu ba zan bujire ma ba shugaba ta ya za a ce ko sakan ban yi ma hidima shugaba in ba kai ya zan rayu na sani nema mai gida ya za a ce ana ja da kai muna jima waiwa kake so mu kifar Ahmadu yanzu mu kayar shi wallahi annabi Muhammadu
ya mai ɗauke nauyin kaunu ka ɗau duk ɗawainiyar bayi, ya mai jiyar da kaunu da jin Allah ka ƙurewa duk matsayi, ya mai taguwa mai alfadari da jaki adon bayi. In har ka ce Allah ya faɗa babu wanda zai jama Rasulallahi. Wa yake gani ta gabansa da baya banda kaya bibina, waye idan yana tafiya ɓarwaye kuda dare rana, waye ɗauki dutse ya yi jifa Allah ya ce da shi ni nai, kai mai tuma da na fata dalla ɗawanka ya kai can Annabi Muhammadu Ahmadu. Shugaba ban so ka danna samu komai ba maulana, shugaba ban taɓa ji wata rangani ga ka sarkina, shugaba ban yi zaton za ka yi zuri jikina ba, babu ni tintini na bushe kai kake taraya ni manzan Allah Ahmadu. Waye bi ka sarki na bai samu rufin asiri ba, waye zo ta gonar ka mai gida bai samu ba maulana, waye zo da kokon bara gidanka ya ƙara yin wata ba, mai kyauta da kyautar Allah komai ka ce kawai an yi. Girman ka ne Rasulullahi ajmalu. In har ka zo wucewa Amadu ba ɗan da za ya taso ma, kai ne mai fita wuli janna da ka kira babu mai jama, fakana ka ba ƙausaini au adina dole an sauma, babu kowa Amadu ka taka a lafiya sarki manzan Allah Annabi Muhammadu. Allah ya yi kauni saboda a girmama ka shugaban kowa, wa yake bayanin gaiba a nan ga kawa su kowa, gaibin ita ma so take ta san ka rufe kowa, in ana bayanin jirgi keke ba za ya taso ba, wane mutum Annabi Muhammadu. Shugaba amun afuwa zan koma a duba bayana, shugaba ina roƙonka kaman dan isar ka maulana, shugaba ka kai ni Madina na gaishe da kai habibina, dan Allah ka taimake ni na Amadu ka kai ni maulana. Ya Nafsin Zakiya manzon Allah Ahmadu zan dawo.